Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau bidiyon mu zai koya muku yanda za ku ke cire background na hoto ba tare da mutum ya ba kan shi wuya ba ya je ya shiga application irin na editing hoto yana ta wahala ya goge nan ya goge nan. Yau mun kawo muku hanya mafi sauƙi wadda ita ce mutum ya tashi kawai sai ya zo ya shiga kamar nan Chrome, Google Chrome. Idan ya shiga zai kame wannan fuska abin da zai anan zai rubuta nan ya shiga wajen satin ya rubuta background remover. To ga can ya bayyana ma, to abin da zai yi kawai nan sai ya wuce kai tsaye. To iya zawa nan abin da zai yi wannan na farko wanda aka rubuta remove image background to nan zai fara shiga haka. To da zaran ya shiga kawai sai zo nan inda aka rubuta upload image, ma'ana ka ɗora hoton da zaka cire background ɗin sai ka shiga. Kana shiga haka kawai zai kaka kan memory sai ka zaɓi hoton da kake so. Yanzu bara mu fara da wa'annan kafin mu je na mutane. Alal misali ɗau wannan. Yawwa to kun gani nan ya cire mai background da ba haka ba ke. In kana so kawai nan za ka ranna wajen download. In kuma kana so bara a gwada muku nan mutanen ma ku gani. Alal misali kana so ka yi wa hotonka za ka zo alal misali a nemi hoto na mutum haka. Can yana gaba da background amma bari a cire mai background. Alal misali wannan mutumin bara ka gani ɗau wannan. Wannan bai fita ba da kyau saboda akwai rubutu a jiki. Bara mu sake ɗauko wani inda da bara mu jarraba wannan mutanen. To aka gani abin sha'awa kawai kana so anan kawai downloading in za ka yi ka ɗauko kawai iya mutanen ne babu wani background a bayan su. In kana so ma za ka iya za ka je can ka canja musu kamar gurin da suke a tsaye. To wannan shine cikakken bidiyon da ake cire background ba tare da mutum ya sha wuya ba. Kawai Google Chrome zai shiga kawai ya shiga background remover kawai da ya shiga za su kawo website ɗin nan. Kawai abin da zai yi kawai ya ɗora hoto wanda zai cire application ɗin kawai shine magana ta ƙare. To in kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna mana subscribe sannan ku yi mana share da liking. Mun gode.